شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. إن الحمد لله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. يوم قام سجير ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو كمان دمك سابا دام بدورا دي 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 نو قانا أجيا هرين زمنا شكين واتو سورة العنكبوت زام تاشا كان آية أربع إند دايا إند الله تعالى كتوا مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Ina cikin hanyoyi na karantarwa na mutum ya buga misali ga dalibinsa domin ya fahimci karatun da kyau, kuma Allah ta'ala ya buga misalai da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Daga cikin wannan misalin, wanda sunan suran karan kanta daga cikin wato wannan aya aka dauke ta, Al-Ankabut, wato gizo-gizo. Muna cikin suratul gizo-gizo, to wannan suran anan Allah ta'ala ya ambace ta a wannan aya saboda muhimmancin aya da kuma muhimmancin misalai ga masu hankali. To ya zamanto wannan aya ita samu wannan sharaf, wato ɗaukaka na samun sunan wannan sura. To gabanin wannan daman Allah tabaraka wa ta'ala ya ta gaya mana al'ummomi daban-daban, da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Fir'auna Annabi Musa alayhi salatu wasalam, duk Allah ta'ala ya gaya mana labaran su da kuma yadda ya halaka su. To sai kuma ya buga mana misali na wa'anda suka riki wani ba Allah ba shine abin bautar su, shin za su samu wato ainihin amfanin abin da suka rika, za su ci riban wannan bauta da suke yi? To sai Allah ta'ala ya ce مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء وتنقشن كوكو مثالي ديكي مثالي دا من أي كلمة تتلع ربشي بهوشي يا أوريتا هات الزمن تو مثالي تازم حوصة دولي وتنقشن واتو وديلك ون الله وديلك ون ودبا الله واتو يبو تاما ونبا الله كو قنكي كو جنو ko insu ko annabi ko mala'ika, in mutun ya riki wani ba Allah bai bauta mu wannan abun, to da shi ake anan. Allah yana so ya bada misali ne na karara na irin rashin amfanin abinda ka riƙa ba Allah ba. Sai Allah ta'ala ya ce ai ku tantancin wanda ya riki wani wanda ba Allah ne ba auliya, ya riki wannan masoyi, wato masoyi ta fuskan cewa wannan abun ya cancancewa wannan abun ibada, wannan abun na iya kare shi, wannan abun na iya bashi, wannan abun yana iya hana shi. Kamar yadda gumaka suke ga masu bautan gumaka, suna zaton suna iya kare su, suna iya basu, suna iya taimakon su. To duk wanda ya irin wannan mummunan fahimta, ya samu irin wannan mummunan aqida, to ga misalinsa, ta misalin Ankabut, misalin sakwatan kwacin sa kamar gizo-gizo ne. Ta yaya gizo-gizo? Sai Allah ta'ala ya faɗaɗa abin domin a fahimta da kyau. Ya ce ita gizo-gizo ittakazat baitan, gizo-gizo ya riƙi gida ne. Wa inna awhanal buyut, mafi raunin gida, mafi raunin gida, in ana irin gidaje da wanda aka yi da block, da wanda aka yi da laka, da wanda aka yi da kara, da wanda aka yi da abin nan da zinc, wato kwano, in kana neman mafi raunin gida, au hanal buyuti labaitul ankabut, shine gidan gizo-gizo.
idan da kowannen mu zai hararo gidan gizo-gizo, gidan gizo-gizo yake saka ya gida, kaga wani abu kaman zare, bai ma kai zare kauri ba. Idan da za ka ɗauko wannan gidan nasa, ka ce za ka yi ɗinki da shi, ɗinki ma kawai zaren, ba za ka yi ɗinki da shi ba. Saboda haka shi gizo-gizo, wannan gidan da yake shiga ciki bai tare man rana, da za a yi ruwa jiƙa shi zai yi, aka yi iska mai ƙarfi kwashe shi zai yi, da shi da gidan gaba ɗaya za su tafi. Ko ba gane ba, gizo-gizo shi baya da gida, amma sai ka ga yana ɗan dabaru a ciki. Hasali ma kana zuwa za ka gan shi a cikin gidan nasa, in doke shi za ka yi kawai hannu guda za ka maki shi da shi da gidan. Da gidan rashin gidan babu wani bambanci. To haka duk wani wanda ya riƙi wani ba Allah ba, bai riƙi komai ba, ya riƙi iska, gobe kiyama za ta bayyana wannan misalin ƙarar gare shi. Gwamma ma bai riƙi komai ba, kamar yadda gizo-gizo gwamma ma da bai gidan ba, don wahala kawai ya yi. In ka ga gizo-gizo a wannan gidan nasa an soma iska, to kai ka san ya tafi an gama. Idan aka soma wannan ruwan da aka wani ɗazu, in dai gizo-gizo ya ajiye gida a nan wajen, to an gama da shi. To wai kai sai ka ce wai wannan gidan za ka ɗauka gobe ya kare ka. Wannan gidan zai kare ka daga iska, zai kare ka daga ruwa, zai kare ka daga wato rana, ba zai kare ka ba. Wannan misali ne da Allah Ta'ala ya buga wa mutane masu hankali, na cewa duk wani wanda ya riƙe wani ba Allah ba, to ba yi da taimako ko na misƙalin zarra gobe kiyama. In dai yana da wayo, tun daga yanzu ya tsoma gina wani gidan ba wannan ba, shi ne ya koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi kaɗai, babu wani wanda za ka riƙa ba shi ba ya amfane ka gobe kiyama. Laukanu ya lamuni, da sun sani wannan misalin, da sun fahimce shi, to da ba su riƙi wato wani Allah ba, ya zanto shi ne abin bautansu. Bayan wannan ayan akwai misalai da dama da Allah Ta'ala ke bugawa. Shi sai Allah Ta'ala ce inna Allaha la yastahi an yarda masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha masala. Idan Allah ya buga misali, domin shi Allah baya jin nauyin, baya jin kunyan ya buga misali ko da wato ainin sauro ne. Ai ka ga gizo-gizo ai ya dan fi sauro girma, an dai san gizo-gizo ai ko. Idan ka ɗauko sauro ka haɗa su, za ka ga in dai ba irin sauron nan ba ne na miyagun sauro, to gizo-gizo ya fi sauro girma. To sai Allah Ta'ala ce shi ya buga misali ma da abin da ke kama da sauro, ko ƙasa da shi ba wani abu bane a wajen Allah Ta'ala. Ba Allah ba ya jin kunya buga misali, saboda abin da bayyana ƙararra ga masu hankali, ko da sauro ne ko abin da ma ya ƙasa da sauron, Allah yana buga misali da shi. Amma masu imani da sun ji wannan misalin za su ɗauke shi a kan su ce gaskiya wannan al'amarin haka ke. Amma wanda suka yi kafirci sai su dinga cewa to me ake nufi da wannan, madha arada Allahu bi hadha masala yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira wa ma yudillu bihi ila alfasiqin. Allah yana batar da yawa saboda misalin da ya buga ba sai da shi ba, kuma yana shirya da yawa saboda ya buga misali sun gane, sun fahimta, sun riƙa, sun canza. Shi yasa wajen ciyarwa da yake ɗan adam marowaci ne, ɗan adam ya fi son shi a bashi. Yanzu za ka kawo miliyan-miliyan masallacin nan, wani ya tsaya ne ya yi kuwa a bakin ƙofa, ce to ga miliyan-miliyan duk wanda ke buƙata nan da minti 30 za mu tafi, ina ga tafsirin nan zai tashi. Saboda ɗan adam yana son kuɗi ko yana da shi. In akwai masu miliyoniya a nan masallacin, to su ma za ka san ɗan gyara zama da jallabiyan sun je sun karɓa, sai su ce ko da wani sabawa. Amma da wani ne ya zo ya tsaya a nan ya ce kowa ya kawo miliyan-miliyan, ko da ana da shi za a ce haba, wanda ba ya da kunya bari mana buƙatar tafsirin, in ma yana nufin haka ne. Sai a dinga neman wani hanzari wajen bayarwa, amma wajen karɓa ɗan adam ne yana son a bashi, yana son kuɗi. Hubbul mala hubban jam, yana son ya tara ya ce duk nashi. To shi sa da yake Allah yana son ya bayar ɗan adam, sai ya dinga babbuga mai misali da yawa wajen bayarwa, domin a gaya mai za a bashi ruɓanyan abin da ya bayar, za a bashi abin da ya bayar, a ruɓanya mashi, a ruɓanya mashi. Amma duk da haka shedan sai hana mutum bayarwa. Shi sa Allah Ta'ala ke cewa wajen bayarwa, masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah
كمثل حبة أنبت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم kaga shi ma misali Allah buga yi buga misali dan masu bayarwa masu rowa su daina rowa su bayar Allah ta'ala ce misalin wa'anda suke cikewa da dukiyoyin su na bayarwa amma suna bayarwa saboda Allah to kamar wato ai kwaya ne kwayan gero daya wanda aka binne shi a kasa sai ya tsuro ko masara ko dawa sai ya tsuro ya banya yayi kyau daga baya zo ya kulla ka samu shi masaran karan kansa da zaka irga abin da zai yana iya goyo biyar masara daya a kowanne kuma goyon nan inda ka irga kana iya samun 100 kwaya 100 garin nan so biyar yana aika 500 in gero ne ma zaka irga kana iya samun 1000 dan kananan gero a kwaya ɗaya da ya fito Allah ta'ala ce to zamu rubanya wa dan adam wanda yake bayarwa irin wannan rubanyawa kaga sai bada misali rayayye saboda dan adam ya daina rowa ya dinga bayarwa to haka Allah ta'ala ya dinga buga misalai da yawa musamman wajen ciyarwa misalan suna da yawa dan adam ya bayar masal ladina yunfiquna amwalahum tiga'a mardatillah wanda suke bayarwa saboda neman yardan Allah su ma Allah ta'ala ya kwatanta da su yace za a basu za a rubanya musu wayannan misalan ana bayarwa ne saboda dan adam ya fahimci karatun da kyau domin da misali karatu na bayyana da misali mai kwakwalwa yana fahimta da misali ko dakikin mutum ne in kana mai bayani in ka buga mai misali to zai gane da wuri yanzu misali idan ka zo yadda ake ciki a wannan zamanin yadda abubuwa suka lalace in ka ce mutum Najeriya ana karban rashuwa cin hanci ya yi shuru kamar bai gane ba ka ce to zo mu shiga mota daga nan mu tafi Lagos ka ga misali kuna tafiya sai a tsaida ku sai a ce direba yaya sai bayar kaga ai misali ne ya gani karar yanzu ba magana ce ta ba a sake zuwa ya bayar kaga ya wuce karatu domin ya gani karar ya ga misalai to shi sai Allah ta'ala yake buga mana misalai kuma yadda ya buga mana wannan na gizo cewa kar mu rike wani ba Allah ba wallahi duk wanda ya rike wani ba Allah ba kwatankwacin gidan gizo ne wanda ba zai amfane shi ba gobe idan rana ba za ta iya wato ainin rana za ta bugi gizo ruwa za ta kwashe shi iska zai wahala shi ba maganan abin nan ba security ko zuwa kana so ka kashe za ka ganshi a cikin gidan ba sai ka sha wahala to haka duk wanda ya riki wani ba Allah ba to ba zai samu amfani ko ɗaya ba gobe kiyama haka in kana karanta Qur'ani da yawa za ka samu misali idan ka zo kan aya mai misali ka nutso kai ka dawo sai ka ga wato misalai rayayyu da Allah ta'ala ya bayar wanda zai amfane ka a rayuwarka Allah ta'ala ya sa wannan misalin ya amfane mu daga cikin amfanunsa shine kada mu yadda mu yi dogaro akan wani dan adam cewa yana iya ba mu ko yana iya hana mu ƙarya yake ba zai iya ba Allah kai gaba gadi ka nufi Allah abinda Allah ya ne baka zai baka abinda bai baka ba wanda zai iya baka Allah ya ba mu alkhairin duna da lahira The last verse we read, Allah the Most High informed us how He dealt with those generations that came before us as a result of their disobedience to their messengers. Allah the Most High applied different modes of destruction to them, and they are now history we are reading about them. And now Allah the Most High has given us a very wonderful example that can make each and every one of us to understand clearly and to imagine what will be the position of those who take associate or partners in worship beside Allah the Most High. Allah says, مَثَلُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ كَمَثَلِ الْعَنْكَبُوتِ اتَّخَذَتْ بَيْتًا The similitude, the example of those who have taken apart from Allah or beside Allah subhanahu wa ta'ala in worship others as allies, partners to Allah the Most High, كَمَثَلْ الْعَنْكَبُوتِ is just like the example of a spider. اتَّخَذَتْ بَيْتًا that has taken a home. We know a spider, that insect that construct its house in form of a net, usually attached to a wall or something of that nature.
So anyone who takes other objects of worship beside Allah subhanahu wa ta'ala with thinking that those people are going to serve as protection for them, those people will serve them, those people that are taking refuge from them, they are looking for, all they are looking for, the goodness of this world and the hereafter from those people is just like they are, just like Ankabut, a spider that has taken a home for itself. That house, the spider, a spider constructs in form of net, cannot protect it from any form of attack. If there is any threat, for example, you run away and you enter into your house, you lock it, you are safe. But if there is threat and then spider run into its house, then that is the point that it will even be trapped. It has taken itself to a place where it will not have any security. Rather, it has gotten itself trapped so that that threat will come and clear it away. So also, whosoever relies on any deity, be it an angel or human being or any other object, worshiping it beside Allah, thinking that it will protect it, thinking that it will safeguard it from every form of danger, then that person is deceiving himself. It's just like the house of an Ankabut. When it is, when the sun is heat, when there is intensity of heat, that house cannot protect spider from heat. When there is breeze, that house cannot protect spider from breeze. When there is any attack, it cannot protect the spider from any attack. So that is clearly the example of those who have taken other partners beside Allah subhanahu wa ta'ala, worshiping it, thinking that they are going to be saved through their worshiping them. They can never be saved, except if a spider can save itself through that its own house. Wa inna awhana al-buyuti, Allah said, indeed, the weakest form, weak, weaker, weakest, the weakest form of houses. If you consider this is the weakest form of a house, is the one maybe constructed using mud, then the one using block, using concrete, and so on and so forth, step by step. So the weakest category of houses is the house of a Ankabut, because it cannot protect its owner, that is the Ankabut, from any form of threat, any form of attack, from external aggression. Labayt al-Ankabuti law kanu ya'lamun, if only people know, then they will come back to their senses and know that yes, they cannot rely on anything apart from Allah subhanahu wa ta'ala and get saved except Allah the Most High. Because that object or that person whom you rely upon, if Allah the Most High decide to punish him, there is no way he can protect himself. Just as we have read yesterday about those generations who were very, very strong in might, but Allah the Most High cleared them away. Therefore, if one relies on anything apart from Allah the Most High, no matter how influential that person, if it is a person, no matter how influential that object, if it is an object, may be, then that person has taken the weakest form of an individual and thinking that it will serve as protection for it. So one should totally rely on Allah subhanahu wa ta'ala as his ultimate protector. Nothing can protect you except Allah the Most High. Therefore, worship him alone, you will be saved. Certain example, even in classroom situation, makes students to understand lesson very easily, and it remains in their memory forever. That is why Allah subhanahu wa ta'ala in so many verses use examples in bringing, in making people to imagine and also to understand easily what Allah the Most High want to communicate to them. In similar verse in Surah Al-Baqarah, Allah the Most High gave example with a mosquito. Allah says, "Inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Allah the Most High does not feel shy of giving example of any form of example, even if it is that of a mosquito and what is
bigger than mosquito. Then when Allah the Most High gives an example with mosquito or a tiny creature that is even less than mosquito or above mosquito, then those who believe, it will increase them in iman. However, those in whose heart there is disease, then that one will not guide them. They will just even ridicule the example given by Allah subhanahu wa ta'ala. Then what does this mean? This does not mean anything. This is just useless. What does mosquito mean? Because they do not have iman. But for a believer, it leads one to have more iman and certainty in Allah subhanahu wa ta'ala. So may Allah the Most High increase our iman and give us total reliance in or on Him. Inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'. Wa huwa al-'azizul hakim. Allah ta'ala ya ce anan inna Allah lalle shi Allah ya alamu yana sane. Ma yad'una min dunihi abinda suke kiraya ba Allah ba Allah ya sani. In sun kira gumaka Allah ya sani. Idan sun kira ɗan Adam, in sun kira jinnu, in ma waye suke kira, to Allah yana sani. Amma su gumakan ba sa sani, domin shi gunki bai san komai ba. Amma shi Allah tabaraka wa ta'ala da su da gumakan gabaki ɗaya yana sanar da su. Min dunihi waninsa, min shai, ko ma menene abin, kowane irin abu ne, min shai na kira. Duk abin da suka riƙa ba, ka san yanzu waɗansu suna bautan maciji a duniya. Ka rasa abin da za ka bauta sai maciji. Wasu na bautan shanu. Wasu har ɓera ma yanzu na ga wani documentary, ɓeraye aka tara su, mutane suna bautan ɓeraye. Ka ga wa'innan ai ya kamata a kamo su, a ce an hukunta su. Ka rasa abin da za ka bauta sai ɓera. Ai goma ma sa ta yiwu saboda girman jikinsa. Amma ɓeraye ga sunan sun girma, ana ta ciyar da su, suna bauta ma ɓeraye. Wasu kwaɗi suke bautawa. Wasu ka samu ga sunan dai mutane ne kamar suna da hankali, amma ba su da hankali. To duk abin da mutum min shai, Qur'ani ya tabbatar da ɗan Adam yana iya kai ga ya bauta ma koma menene. Shi yasa Allah ta'ala ya bar abin a buɗe, saboda wautan ɗan Adam idan ba ya bauta ma Allah, to wautansa ta fi ma ta dabbobi. Kawai dai gabata can mutanen arabi Lut masu lawaɗi. To koma mai mutane suke bautawa in ba shi ɗin ba, ya Allah ta'ala ya sani. Wa huwa al-azizu, shi Allah shi ne mabuwayi. Wa'incan abin da ake bautawa ba su da buwaya, ba su da ita. Kuma al-hakim, Allah shi ne mai hikima. Duk abin da ake bautawa da wa'inda suke bauta musu ba su da hikima ko da. Allah shi ne mabuwayi, Allah shi ne mai hikima. Bisa buwayansa da hikimansa ya ce a bauta man shi kaɗai, kar a haɗa shi da wani in ba shi ɗin ba. Inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Allah the Most High knows whatever thing they worship beside Him, whatever. So Allah the Most High is not unaware. Whatever human being will take as an object of worship, whether big or small, no matter how tiny it is, Allah the Most High knows. Those who worship idols, those who worship angels, those who worship some of their scholars, those who worship water, cows, and even mice, Allah the Most High knows whatever one worship. Therefore, if you hide, you worship other objects apart from Allah subhanahu wa ta'ala, thinking that no one knows, Allah subhanahu wa ta'ala is aware of what you are doing. So nothing you are going to worship, no matter how tiny it is, except that Allah subhanahu wa ta'ala knows. And if you are true worshipper to Him, He also knows. Wa huwa al-aziz al-hakim, and Allah is exalted in might, hakim, and also He is the wise. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah tabaraka wa ta'ala yake wa tilka al-amthal, wa'ancaninka, wato kamar ana nuni da abin da nesa ga sunan kurkusa. Ya ce misalan nan da Allah yake nadribuwa, yake buga mana linnasi, ga mutane. Wa tilkal amsal, wa'ancan misalan da Allah ta'ala yake buga wa mutane, kamar wannan misalin da aka buga mana nan, shi wato ainihin gidan gizo-gizo, da kuma misalin da muka ji na ko ai buga da sauro, ko abin da ya fi sauro, ko abin da ya kasa sauro, da misalin ciyarwa da Allah ta'ala yake cewa idan kun ciyar
kamar ku ciyar da ƙwayan gero daya zamu rubanya muku da shi daga ƙwayan gero 70 ko 100 ko 1000 ko ma miliyan Allah ya ga dama kaga misali ne kamar yadda zaka shuka gero ya zanto ya baka da yawa haka nan Allah ta'ala zai biya ka da yawa kaga misalai ne sai Allah ta'ala ce wa tilkal amsal nadribu alin nasi wa'annan misalan muna buga su ne ga wato mutane muna bayyana su ne ga mutane wa ma yaqiluha babu mai hankaltan su babu mai amfani da hankalin sa ya mori wa'annan misalan ya fahimci wa'annan misalan ilal alimuna sai wa'anda muka ba mu sani kuma anan sani sani na koran Allah dan sai ka samu mutum malami ne amma wa'annan misalan ba sa wato ainihin tasiri a rayuwarsa Aisha sai zaka samu wa'anda ake cewa malamai bokaye ya dai dan karatun sa jabun karatu ya hada da wani dan jinnu yana kwaci kudaden mutane da imanin su da kaji mutun ya ce ai sai wa sai malam wa ne to ba fatawa zai tambaya ba yana neman ne je samu wannan malamin ya ga mai cewa jakuna bakwai ake bukata bakaken jakuna kuma jakunan daga Niger ba ɗan Najeriya ba ya dai dan karatun sa jabun karatu ya hada da wani dan jinnu yana kwaci kudaden mutane da imanin su da kaji mutun ya ce ai sai wa sai malam wa ne to ba fatawa zai tambaya ba yana neman ne je samu wannan malamin ya ga mai cewa jakuna bakwai ake bukata bakaken jakuna kuma jakunan daga Niger ba ɗan Najeriya ba ba ka shiga uku da bakin jaki da kuma jakin Nijeri ba dan Nijeriya ba dan Niger in ka dan matsa sai ce kuma in an je jakunan ma an fi son wanda yake uwar su daya uban su daya kaga an hada mu aiki ne karshe sai ka ce to malam ya za a yi sai ce a ai muna da yara yaran za su je sai ka bada kudin ka kuma ya kwace ma imanin ka kuma karshe ma baka samu gwamnan ba ko ba za ka kai shi kotu ba dan sai a ma dariya ya ci bulus to duk irin wa'annan da ake ce malamai su wa'annan ba sa fahimtar irin wa'annan misalan su ba malamai ne na imani ba malamai ne na shedanu saka masu fahimta anan karka dauka sai ka iya dogon larabci a wanda suke da fahimtar addini ko da karancin ilimin ka kadan ne kake da fahimtar tauhidi to da kai ake ba a fahimtar wa'annan misalan da Allah ke bugawa sai malamai rabbani masu jin tsoron Allah ba yawan ilimin ake duba ba yawan fahimtar ilimin sai ka samu mutum malako larabci bai iya ba dan boko ne tangarran amma yafi wani katan malami fahimtar addini saboda shi wancan yana ci a kawo jakuna bakwai sai an je Niger jakunan ma uwa daya uba daya kar in ka dan matsa kuma sai kara ma sai ka gane ba za ka iya siyo wannan jakunan ba shine zai je siyo su kai da kudin ka cip cip ka mika mashi ya kwace ma kudi ya kwace ma imani to sai a ce ai malam ne in aka yi rashin sa'a ka zama gwamna dan ba sa'a ba kenan kai rashin sa'a ka zama sai ya zamanto shine Allah ka da ya zama gwamna to shikenan saboda haka yanzu ko motsi zaka yi sai ka tambaye shi na zaka yi tafiya malai ce akrai tafiyan nan to ba zaka yi ba in zaka yi kaza commissionerin ka ma da shi za a nada ka ga rashin sa'a kenan halaka ta kai gan halaka in kuma kai sa'a ka fadi tayu ka je ka samu tauhidi mai kyau daga baya Allah ya tsare mana imanin mu to malaman da ake nufi anan malamai ne rabbaniyin masu tsoron Allah Allah ya sa muna cikin su. Na'am. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas. These examples we present them lin-nas to human beings. Allah the Most High said this example in order to bring closer the understanding of human being the danger of associating partner unto him. However, it is not everyone who benefit from the example being given by Allah Subhanahu wa Ta'ala wa ma ya'qiluha illa al-alimun none comprehend them no one understands them except al-alimuna except the people of knowledge people who have been bestowed with knowledge
people who fear Allah subhanahu wa ta'ala, not only people of knowledge, because somebody may be learned, but he does not fear Allah. These type of examples are not going to be beneficial to him because he will not comprehend them. He will not understand them, let alone even putting them into practice. Rather, he himself will even lead others to error, just as we are seeing, whereby people go and consult some people whom they consider as, say, malams, while in the real sense of it, they are soothsayers. They lead them astray, they take their wealth, and also they guide them astray. This is what some Muslims do. If they are aspiring, for example, a political position, then they go and consult them. They ask them to bring something that they cannot be able to bring it, because the description is indeed it goes beyond human being, but they will tell them that they can bring such things. So if they pay, then they go, they take their money, they take their iman, and in the end, they will not succeed. And if they succeed, the danger is more, because they will remote control them, and they will serve as their own deity. They will not do anything except with the command, with the permission of those people. Just like, to digress a little, somebody called in one of our programs, and he was a successful businessman, but somebody advised him, let him go to Ondo and meet one malam there. Then he went to Ondo. When he met the person, the first thing they did, the person instructed him to escort him to Bear Palo. They went to the Bear Palo. When they finished what they were doing, he came back to Abuja. Wallahi, he's confessing that now he does not have anything as far as business is concerned. Now everything has stopped. No money, no business, nothing at all. But now, alhamdulillah, he's regretting. He has repented to Allah subhanahu wa ta'ala. So he's lucky. But some people who, maybe if he has been successful, their money continue coming, then that person will serve as his deity, being worshipped beside Allah. May Allah save us from this type of people. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. تقول إن شاء الله الله تعالى كي بيعنا ومتاني دومن سجان مثلاً الله تبارك وتعالى. شو أن نقوم أكن داكر كاب سالد شو كومي با كومي بسالد تبا شو كرنا كان سالد تام سالد إذا متاني ني الله تعالى شيء هالجيش. Idan kuma gumakani Allah ta'ala shi yasa wayannan bishoyin suka tsoro har aka sassaka kuma duwa tsune duka ba abinda kai a ciki Allah ta'ala shi halittunsa to sai Allah ta'ala ce khalaqallahu samawat shi Allah da ake so mu bauta mu shi ya halice fa sammai gaba da ba wayancan kamikamin da ake shi kada ya halice sammai wayancan abubuwan ba su halice komai ba komai ba su halitta ba khalaqas samawat zaka ji ana yawan so ayin qur'ani ayoyi na qur'ani suna yawan ambaton sama saboda sama na da girma kuma Allah ta'ala ya sanya sama ko ina kake zaka ga sama da captain zaka ga sama duk duniya kuma duk inda kake zaka ga sama kuma duk wanda ya dubi sama ya san sama na da girma to ba gumaka suka halitta sama ba wayannan abubuwan da ake bauta ne suka halitta sama shi Allah ta'ala shi kadai ya halitta sama kuma samman ba dai ba sammai samawat khalaqa Allahu samawat wal arda da kuma kasa wanda muke kai kasa na da girma wayannan kuma kan ba su suka halice kasa ba Allah shi kadai ya halice abinsa Allah yana yawan buga misalai da wayannan halittun domin girman su domin dan adam yana ganin su yana moran arzikin su yanzu akan kasa muke in ta burme da mu gabaki dan rushiya za ta sai mu shiga kasa in ta girgiza ba za mu samu tsunsuwa ba sai yasa Allah ta'ala ke kawo wa dan adam abin da ke kusa da shi ya gane matsayin Allah ta'ala khalaqas samawa khalaqallahu samawati wal ardi bil haqqi da gaskiya ba da wasa ba da gaskiya Allah ta'ala ya halicci samai da kasa shi yasa babu wani halittar da zai iya halittar sama ko kasa babu shi wayannan gumakan ba su iyawa wayannan bokayen ba su duk wanda ka sani bai iyawa
sai shi kadai Allah tabaraka wata. To saboda haka shi ya kamata a bautawa, inda ku an yarda shi ya wayannan halittun ba a taimaka mashi ba, ba kuma wanda zai iya a yau, kuma duk duniya an taru ba za a iya ba, to a bauta mu Allah ta'ala shi ne zaman lafiya. Inna fi zalika la aya, a cikin wannan lambari na halittun Allah tabaraka wata'ala akwai abun lura lil mu'mini, daga mu'minai. Mu'mini idan ya dubi sama ya dubi ƙasa, to ya san wanda ya halicci wannan ba ƙaramin wato ainihin matsayi yake da shi bane a bauta masa. Mu'minai suna ƙara imani da kallon sama da ganin ƙasa kawai, cewa Allah ta'ala shi ya halicce su shi kadai, yana ƙara musu imani. Allah ya ƙara mana imani. Allah the Most High created the heavens and the earth bil haqqi in truth. Whoever is sensible and he considers the creation of the heavens, a mighty canopy that is not supported by any pillar, and he cannot see its beginning and he cannot see its end, this is enough to convince one that he who created this is the one worthy of being worshipped. And the heaven is not only one, it's heavens, seven heavens. Wal arda, and Allah the Most High created the earth, and this earth Allah the Most High made it so solid to enable us to live, to construct and to enjoy our living, do contract our roads and so on and so forth. The being who provided these creations is the only one worthy of being worshipped. However, it is only those who are endowed with iman who can understand this. That's why Allah says, "Inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin." Indeed, in the creation of the heavens and the earth, la ayah, there are evidences, clear signs to convince some people to have iman, and those who are convinced are the believers, those who believe in Allah the Most High. أُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةِ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. To wannan aya tana da girma, kisa duk juma'a zaka ji limamai suna karanta ta, mafi yawancin limam ko ko mutum bai karatu ba zai iya haddace wannan ayan a bakin limamai idan suna ambatanta a cikin wato hudubobin su na juma'a. Tana da girma, ta kunshi abubuwa da yawa na karantarwa. Allah tabaraka wa ta'ala a cike ce, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abinda aka saukar maka daga littafi, ka karanta alqur'ani, domin alqur'ani yake nufi a nan wajen, alkitab anan shine alqur'ani, zalika alkitab la riba fi, daga cikin sunayen alqur'ani a ce mar alkitab, wannan littafin ana nufin littafin da aka saukar ma al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mafi girman littafai da aka taba saukarwa, ba a taba saukar da kamar shi ba. Girman sa ya kai wannan littafin cewa Allah ta'ala ya sanya daren da aka saukar da shi yana daidai da wata dubu daren kawai, saboda girman saukan wannan littafin. Alqur'ani ba abun wasa bane, wannan al'umma ta yi asara idan ta bar alqur'ani. Shi yasa wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi takadhu hadha alqur'ana mahjura, gobe kiyama annabi sallallahu alaihi wasallam zai kukan cewa mutane sun kawarce mu alqur'ani. Girman ta ya kai ga a ce duk musulmi ba yi da wani marja, ba yi da wani makoma na cewa yi ko bari in ba alqur'ani ba, saboda Allah ta'ala ya girmama wannan al'umma, ya saukar da wannan littafin mai girma wanda ba a taba saukarwa kowane irin annabi ba. Daren kadai da aka saukar da littafin, daren kadai ya fi wata dubu, ba wai ba dare dubu ba, ya fi wata dubu, kusan daren kadai ya kai shekara 84 daren kawai, saboda girman alqur'ani mai girma. Sa'annan wanda ya saukar da qur'anin, wanda aka bashi ya saukar da qur'anin, Jibril alayhi salatu wasalam, shi yafi girma a cikin mala'iku, shine shugaban su gabaki da, ba wani mala'ika ne cikin mala'iku aka bawa ba, duk dukkanin mala'iku haske ne su, ba sa saban Allah, suna da martaba, amma qur'ani ya wuce a bama wani su, shugaban su gabaɗaya shi aka bama alqur'ani, saboda girman alqur'ani mai girma. Sa'annan ba a saukar da alqur'ani ba sai ga mafi girman halittu, mafi matsayi babbaga cikin su shine rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka bashi alqur'ani.
sa'annan ba a saukar da Qur'ani ba sai a watan da Allah ya zaba mutane ya kamantar da su kamar mala'iku ba sa cin abinci a ranar sa shine watan Ramadan Al-Qur'ani ba mun wasa bane yau musibar da muka fada ba mu fada cikin sa ba sai dan barin Al-Qur'ani shi sa Allah ta'ala a karara anan yace utlu ma uhiya ilayka min al-kitab ana magana ne da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam damirin kaf zai koma kansa ka karanta abinda muka saukar maka daga cikin littafi kuma ba karantawa kadai ba ka karanta ka fahimta kai aiki ka karanta ka fahimta kai aiki da alqur'ani shi sa na ambata cewa limamai da yawa za ka ga suna karanta wannan aya saboda da mutane za su amfani da ita a duk juma'a an karanta a koma amfani da ita ba za a samu matsala ba a cikin al'umma min alkitabi wa aqimis sala sa'annan ka tsaya da sallah Allah ya ambaci littafi da karanta shi da aiki da shi sai kuma yace a tsaye da sallah wa aqimis sala a tsaye da sallah da dokokin sallah gabaki daya to sai Allah ta'ala ya kara gaba yace inna salata ita kuma sallah kaga an dawo kan mawdu'in sallah bayan an yi bayani akan qur'ani Allah ta'ala ce inna salata lalle ita sallah tanha anil fasha wal munkar tana hana mutane aikata al fasha da al munkar al munkar shine duk abin kyama gabaki daya duk abin kyama saboda alqur'ani yana magana ne a dunkule duk abin da ka san abin ki ne abin tsana ne abin da baya da kyau ne ya shiga almunkar shi karan kansa alfasha yana cikin almunkar amma saboda a kebe shi a lura da shi domin yawanci malamai suna fassara alfasha da wato ainihin abin da ya shafi zina saboda kazantansa da muninsa sallah tana hana mutum aikata alfasha tana hana wato ainihin mutum aikata abun kyama idan kai sallan yadda ake so idan kai sallan yadda ake so ka cika sharuɗan sallan da wajiban sallan da na sunnonin sallan da khushu'i a sallan da tsare lokacin sallan to zaka samu wannan sallan ta baka kariya ta kange ka ta hana ka ta yi shamaki tsakaninka da alfasha da kuma wato aikata abun kyama shi sa idan ga mutun yana sallah yana sata to sallan bata sallatu ba ba yadda aka ce ayi ta ba in kaga dan fashi musulmi ga sunan musulmi ga makami a hannunsa to sallan in aka bincika ba sallan kirki yake ba ko liman ne kuwa yana da zuwa ya shakata yi atisayi ya motsa jini amma sallah cikakka za ta kore maka aikata alfasha za ta kore maka aikata munkari kuma koda kai cikin rauni na dan adam tuni zaka tuba ka dawo ba za a same ka cikin masu dogewa dumu-dumu cikin barna cikin zuwa bokaye cikin zuwa fashi cikin zuwa sata duk ba za a same ka ba duk abin da zaka yi laifi kana lura kana tuba kana lura kana tuba saboda girman sallah tanha anil fasha wal munkar shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbai misali ka san mun ambaci misali cewa Allah yana buga misalai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana buga misalai yace shin kuna jin idan akwai ruwa yana kwarara yana gudu na kogi a gaban gidan ɗayan ku wato ainihin kofar gidansa akwai kogi na kwarara ko kuma kwari yana wanka sau biyar a wannan ruwan shin kuna jin za a samu dauda a jikinsa sabai suka ce ba za a samu dauda a jikinsa sai yace to wannan misalin sallah guda biyar wanda kuke aikatawa ne yana kankare dukkan abin da ka sani na laifi kaga shi ma annabi ya buga misali domin mutane su gane yanzu idan akwai ruwa yana kwarara a gaban gidanka ba wani shan wahala ka fada kai wanka ka fito ka saki fada ka fito sau biyar a rana ba za a samu dauda a jikinka ba to haka sallah ke wanke zunuban da ke jikinmu idan mutum yana sallah mai kyau sai kuma Allah ta'ala ya kara gaba bayan an bi sallah sai yace wala zikrullahi akbar nan ne malamai suka kai komo ko a ramadan din nan wani ya tare ni a masallacin da yace in bashi ma'anan wal zikrullahi akbar nace a je a duba abinda malamai suka faɗa sai na hada shi da qur'anin malam gumi Allah ya mai rahama in ce ka je ka duba saboda jidali ne mai yawa tsakanin malamai da Allah ta'ala ce wal zikrullahi akbar me ake nufi dan Abbas Allah ya kara mashi yadda wanda masanin qur'ani ne masalan alqur'ani da aka tambaye shi yace wal zikrullahi akbar shine kai ka dinga ambaton Allah
ambaton da Allah zai maka yafi ambaton da kake wa Allah tabaraka wa ta'ala. Fadhkuruni adhkurkum, kaga zikiri ne ko ka ambaci Allah sai Allah ya ambace ka. To kai idan ka ambaci Allah, ambaton da Allah zai maka sai yafi ambaton da kai wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ga misali daya, idan kai salati ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sau daya, Allah sau nawa zai maka? So goma. Kaga ya ambace ka fiye da yadda kai ne ka ambaci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ambaton ka na Allah, in kace subhanallahi to Allah zai ambace ka. Ambaton da zai maka yafi kai ambaton da ka mishi. Wasu malamai suka ce a akwai wata ma'anan daban. Wala zikirullahi akbar suka ce shine idan ka ambaci Allah, ambaton ka na Allah tabaraka wataala akbar min kulli shay'in fid dunya, duk abinda ka sani a duniya wannan ambaton da kai wa Allah ya fi shi daraja, ya fi shi girma. Wannan sai daidai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la'an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wa'annan kalmomi da zaka faɗa cikin minti daya ko second 30 yafi abinda mutane ke nema a duniya, na motoci da gidaje da duk abinda za su tara in ka faɗa sau daya. Shi ne ma'anan wala zikrullahi akbar, zikirin Allah yafi abinda ake nema a duniya. Wasu malamai suka ce a'a, ai ma'anan ta fi haka faɗi. Wala zikrullahi akbar, tunda an kawo siyagi ne a wannan aya na cewa inna salata tanha anil fasha'i wal munkar, sai aka ce wala zikrullahi akbar, ita sallah tana tunkuɗe alfasha, tana hana shi. To zikirin Allah tana tunkuɗe shi fiye da wannan. Kisa ma'anonin da malamai suka kawo akan wannan aya tana da yawa, amma duk a tattare in ka haɗa su suna nuna maka girman zikiri. Allah yana son mu ambace shi. Duk wanda ya samu ya sa'a yana yawan ambatan Allah, kullun yana cikin ambatan Allah, to zai ga cewa ya samu nutsuwa a duniya. Nutsuwar da yake da shi ta fita mai kuɗi, ta fita malamai wanda suke ja in ja tsakanin su, wannan ya iya, wannan bai iya ba, wannan ya goge, wannan wani ya soki, wannan wani ya kushe, wannan wani ya ba, wannan hasada. Abinda zaka samu yafi wannan, yafi abinda masu kuɗi suka tara, yafi abinda masu mulki suka tara, yafi wahalar da mai talauci yake ciki. Shi sa Allah ta'ala ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Wannan zikirin shi ake nufi, wanda zai baka nutsuwa a tun kana duniya kana cikin nutsuwa, baka da wani hayaniya, babu abinda za a yi ruɗa ka. Da mutane sun yi kan naira sai kai kan zikiri, da sun kan hayaniya na duniya da neman mulki da zuwa bokaye, kana tare da Allah kana zikiri. Idan sun yi manyan gidaje kai kuma baka da shi, kana da samun damuwa, da kai zikiri daya sai kaga zikirin ka yafi wannan gidajen nasu, to me matsala? Baka da ita. Wala zikrullahi akbar. Shi yasa ƴan uwa masu girma, wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da take kwadaitar da yawaita zikiri na sunnar Rasulullahi. Kuma kada ka kwaso zikirin da ba a saka ba, in ka je ka kwaso zikirin da ba a saka ba kai hasara, kamar kai sallan da ba a saka bane. Kaga anan an hada zikiri da sallah. In aka ce kai raka'a hudu na sallah na la'asar, ka je kai raka'a takwas, Allah ba zai karba ba. Duk da karatun Qur'anin da kai, duk da sujud da kai, Allah ba zai karba ba. Haka in kai zikirin da ba a saka ba, Allah ba zai karba. Kar ka je wani malami ya ce ma ya ga wani zikiri a mafarki ya baka, ya batar da kai. Ka je ka dauki zikirin rayayen zikiri shine zikirin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine yafi kowa iya zikiri sallallahu alaihi wasallam. Shi aka turo ya karanta da zikiri. Saboda babu abin da yafi samun saukin shiga aljanna ka dinga abutun Allah ta'ala. Wala zikrullahi akbar, zikirin Allah shi yafi girma, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a wannan aya, wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanar da abin da kuke aikata. Kaga daga liman ya ce wallahu ya'lamu ma tasna'un, sai ga an miƙe sai sallah. To nan da yake ba sallah bane, a tafsiri ne, ba sai an miƙe ba. Allah ya sa mu cika da imani. Allah the Most High says, "Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salah." You should recite what has been sent down unto you, what has been revealed unto you, O Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-kitabi, from the scripture, that is from the book, wa aqimis salah, and you should establish regular prayer.
This verse is one of the greatest verses of the glorious Quran, which almost every person, if he normally attends Jumu'ah prayers, he knows the verse, or at least the concluding part of the verse is memorized in his brain. So Allah commanded His Messenger sallallahu alaihi wasallam to recite the glorious Quran which has been sent down unto him. By extension also, all Muslims should be seen reciting this revelation of Allah the Most High to His Messenger sallallahu alaihi wasallam, min al-kitabi, of the scripture. The scripture here, or the book here, refers to the glorious Quran. Quran, whoever has connection with the Quran, Allah the Most High makes him extraordinary person. Whatever has connection with the Quran is extraordinary. This can be seen from the revelation of the Quran. The angel who brought the Quran to the Prophet sallallahu alaihi wasallam is Angel Jibril. He is an extraordinary angel, meaning he is the leader of the whole angels, and it is the Quran that made him what he is. So also, the personality whom the Quran was sent to, meaning the Prophet sallallahu alaihi wasallam, was made by Allah subhanahu wa ta'ala as an extraordinary person, the leader of the whole universe. That is the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because of his connection with the glorious Quran. The night in which the Quran was revealed also was made extraordinary by Allah subhanahu wa ta'ala, better than any night. Not only night, but Allah subhanahu wa ta'ala described it as is better than 1,000 months. That is Laylatul Qadr. It is in that night in which the Quran was revealed, that's why the night was made extraordinary, better than any other night you can think about. Not only night, but month, 84 years. So also, the month of Ramadan is made to be extraordinary month among the months of the Islamic calendar because of its connection with the glorious Quran, because Allah says, "Shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." It is in the month of Ramadan that the Quran was revealed. So whoever, even now, if you are connected with the glorious Quran, Allah the Most High will make you a special person. That's why those people who commit the Quran into memory and they put it into practice, they are special people as far as Allah is concerned. So also, even if you have not been able, you are unable to commit it into memory, but you know, you have connection with it, you recite it on daily basis, you try to know its meaning and put it into practice, Allah the Most High will make you a special person among His servants. Dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsadar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumbur burki daidai nawa properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties develop site dake Kado district babban birnin Tarayyar Nigeria Abuja sa'annan new complex dake area Chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin Tarayyar Nigeria Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Nigeria Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a address mai lamba AP16 Amak Plaza dake Kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko alambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited